Assalamu alaika annabi ya shugaba. Shugaba kai nake so, yarda na ganka ko da ciki na mafarki. Sunan sarkin da shi ne dai ya kaɗe ta, abin da shi ban san wani ɗai ba. Mai ruwa a ciki har da iska cikin dare sai ya sanyo raba. Yayi rayuwa mutuwa hikimarsa, ba zan yi bautar wani daban ba. Bai haifa ba, ba haifarsa akai ba, shi ɗaya ne Allahu magagi. Tsira aminci na roƙonka, ƙarawa wanda ka ce wa fiyayya. Aminatu ɗan abadan lagatan dukan mamata da na raye. Ahali a ciki da sahabbai su ne ka san ka mafi rinjaye. Rasulu su ne suka yi mu bai a addinin ka suka ba ɗauki. Assalamu alaiki ya ƙofar samun damar shiga babban masarauta. Nana Fatima yawun mu abi haki yi mun wani babban gata. Don Allah ki min iso a gurin abbanki, da na shigo na san na huta. Badi akin muni da hane ya kira ki a gaida matar Ali Sadauki. Wanda ilahu ya yi wa dukkan baiwa, bai rage ka akan komai ba. Ya daga ka akan duk halitta, ba a kai ka cikar matsayi ba. Annabawa da duk manzanni da kai suke takama na yi duba. A cike duniya da kiyama habibullahi ka ne a tafarki. Katimul anbiya Muhammad ka cike addini ce-wuce. Ubangidan Abubakar Usman da Ali Zaki Umar tsab-tsab. Mijin Khadija mijin Aisha mai Hafsa ga ka wanke tsab-tsab. Ubangida ga Sibil lallada da Hamza kun ji komandan yaƙi. Annabi sanka ne ya zamo jari na, banda shi ka gabani da komai. Yarka ce ta zamo arziki na, idan da ita kyale komai. Ganinka shi ne cikar guri na, idan na ganka a shafin komai. Wallahi Allah ina ƙaunar ka a zuciya kuma gashi a hili. Ya annabi, ya wanda shi ne ya je shi ga Allah har ya karɓo saƙon sallah. Mai cikar matsayin da dukan annabawa babu mai shi jimla. Allah na salati gare ka ma'aiki har mala'ikunsa aƙalla. Da yawansa ya zarce sanin mu abi ka shi ne kawai aji sau.